Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu na littattafan mai Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Uwar. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin na mai suna ɗan minista, wallafar shahararriyar marubuciyar Husba Ahfana, wanda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewablue. Sunana Uwar, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Nabil yake ce da Momi, "Du zan daina Momi, ko ban daina duka ba, zan daina wasu daga ciki in har za ki ji daɗi a ranki, ki daina min abin da kike min, du zan daina, amma gaskiya ni fa wannan yarinyar ba na son ta, ke ma kin sani, yarinyar nan kina ganin abin da take min ba ta da kunya, kuma ni gaskiya ba zan iya kwana da ita a ɗaki ɗaya ba, don lokacin da zan kakkarya ta ma ba zan sani ba, kuma ga shi kin ce na daina kula ta, in ta ɓata min rai, sai dai in na koma ɗakin da ke kusa da ita, tunda da komai a ɗakin shi ma, don ni ba zan iya komawa ɗakin da ta kwana a ciki ba, amma duk da na ce haka, yanzu in ta yi min laifi na daina kula ta, amma fa duk ranar da ta kai ni bango, na gaji da abin da take min, wallahi sai na ba ta mamaki, ita ma ki ja mata kunne, ta daina shiga harkata. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Shiru Hajiya Fatima ta yi, a zuciyarta ta ce, Alhamdulillahi, komai ya kusa zuwa ƙarshe insha Allahu. Ya ce, Momiya na ga kin yi shiru, ko abin da na ce bai miki ba. Ta ce, ya yi min mana Nabil, ba komai, kana kwana a ɗaya ɗakin, Allah ya maka albarka, Allah ya daɗa shirya min kai. Ita ma Shatuwa, zan same ta ne mata faɗa sosai a kanka. Su ma su Amina, duk za su daina yi ma abin da suke maka. Maza tashi kai wanka mu je mu ci abinci tare. Daɗi ne ya kama shi hau murna ya ce, Na gode Momi, wallahi yau kin sa ni farin ciki, ashe dai kina so na da gaske. Ban ɗaki ya shige yana ta fara'a, yau Momi bata ɓata mai rai ba. Yau sati Shatuwa biyu a gidan minista, ba ƙaramin haƙuri Nabil yake yi da ita ba, ko Hajiya Fatima shaida ce. Ga wata tsanarta da minista da Nabil suke daɗa nunawa, ita dai Hajiya Fatima jin daɗinta yanzu Nabil baya shiga harkar Shatuwa. Ta ranar da ta yi mai nasiha a kanta, shi ne bai ƙara kula ta sun yi faɗa ba, ya ɗan rage kaɗan daga cikin halayyar shi. Ko ‘yan aikin gida su ma sun san Nabil ya canja a kanta, har mamaki suke, ita dai Hajiya Fatima har yanzu tana kai kukanta a wajen Allah, akan Allah ya daɗa shirya mata shi, ya kuma daidaita tsakaninsu da Shatuwa. Don in Nabil ya fara son Shatuwa, minista zai haƙura da aƙidar da ya sa wa ransa a kan Shatuwa. Amina ma na iya kayanta kan Shatuwa, babu laifi. Ta ɗan rage wani abin, Hajiya Fatima kiran yaranta na ƙasar waje ta yi musu nasiha akan Nabil su ja shi a jiki sosai don ya cire zargin da yake yi a kansu. Amina ma yanzu ta dage wajen jan Nabil a jiki, tana nuna kulawarta a kansa, ta haka ita ma take samu take ba shi shawarwari a cikin dabara. Kuma alhamdulillah yana ɗauka, haka ne yasa Hajiya Fatima cikin farin ciki. Duk wannan badarin me yasa bai sani ba, musamman ma kwanan da ayyuka suka yi mai yawa. Nabil yanzu yana jin daɗin yadda ‘yan uwansa mata da mahaifiyarsa suke nuna masa so da kulawa. Ba sa kuma nuna suna ƙin shi saboda halayyar shi. Yau ne babba ya zo da mai gyaran karaya don ya gaya hannun Shatuwa ko ta warke kuma shi ma ya ga irin zaman da Shatuwa da Nabil ke yi. Mai gyara ya kunce ɗaurin da ke hannun Shatuwa. Alhamdulillah gyara ya gyaru da yake mai ɗaurin ƙwararre ne. Babba ya keɓe da Hajiya Fatima da Amina akan ya ji a zaman Nabil da Shatuwa da kuma halayyarsu. Ko sun gyara? Su Hajiya Fatima sun ba sa bayani akan nasarorin da aka samu. Babba ya ji daɗi sosai, sai dai sun masa bayani har yanzu Shatuwa ba ta daina tsokanar da Nabil ba, don haka ya ƙara ja mata kunne, ta daina. Ya kuma ji daɗi da aka samu yanzu tana jin maganar Amina, shi kuma Nabil na jin maganar Hajiya Fatima. Babba bayan ya sallami mai gyaran, shi bai tafi ba, sai da ya jira ɗansa minista ya dawo, sai wajen yamma sosai ya dawo, sai da daddare suka samu zama tare. Ya ce, to Sani, na dawo akan bakata na a cikin gidanka, ka zaɓi ɗaya ka ba wa Nabil ya tare da matarsa, kuma gobe nake so su bar gidan nan tunda matarsa ta warke, su koma sabon gidansu don su samu fahimtar juna sosai. Kuma duk wani kayan ɗakin Shatuwa kai ne nake so
ka ɗau nauyi gaba ɗaya saboda kai ne yanzu ubanta kuma bai fi ƙarfinka ba, don haka ba zan bar gidan nan ba sai na ga sun tare, na ga gidan da suke ciki. Gumi ne ya fara keto wa minista ya ce, babba daman da gaske kake ba a gidan nan za su zauna ba, yanzu in na ba su wani gidan na san me za ta yi wa Nabil na cutarwa, ga wannan kakar ta mara mutunci kuma, ai yarinyar tana da uba, ai shi ne zai mata kayan ɗaki. Wallahi ni da Nabil na son ta, ko nawa ne zan iya kashe mata, amma gaskiya yanzu ubanta ya mata. Babba ya ce, kai wato har yanzu baka saduda ba, baka yarda da kaddara ba, shi fa aure nufin Allah ne, don haka ka bi a hankali, ba a ja da irin auren nan, don baka san me Allah yake nufi akan Nabil da Shatuwa ba, don haka kar na ƙara jin ka kushe musu, kar na ƙara jin ka kushe masa mata da zaman aurensu, kuma dole ne ka yi abin da na ce, ko ranka ya ɓaci, ba zan bar garin nan ba, sai na ga komai ya yi daidai yadda nake so. Haka minista ya yarda ba don ransa ya so ba, gari na wayewa minista ya kai babba gidan da ya gina wa Nabil tun kan ya gama makaranta. Daman ya ajiye gidan ne a matsayin ɗaya daga cikin manyan kyaututtukan da zai masa ranar aurensa. Gida ne na gani na faɗa, an kashe naira wajen gina shi. Haka minista ya zuba wa Shatuwa da Nabil dukiya. Komai na zamani mai tsada ya zuba musu, amma yana bakin cikin ba matar da Nabil ke so ba ce za ta yi rayuwa a gidan. Babba ya yi farin ciki da ya ga bajintar da minista ya yi. Su Amina ne 'yan rakiyar amarya gidanta. Ai kuwa ta ci gyara. Amina da Hajiya Fatima sun yi ƙoƙari, don ko mahaifiyarta sai dai haka wajen gyara ta, don su sun san da maganar tarewar. Don haka tun kan lokacin ya zo suka yi mata duk abin da ya dace na gyara. Ango Nabil bai san da maganar tarewa ba, sai yau da aka kai Shatuwa babba da Hajiya Fatima suka zauna da shi su ne masa nasiha mai ratsa zuciya akan zaman aure da kula da matarsa, suka kuma gaya masa yau zai bar gidan ya koma sabon gida. Ya so ya ƙi yarda, amma da ya tuna da kukan farin ciki da Hajiya Fatima ta yi a kansa na ya fara jin maganar ta, sai jikinsa ya mutu, kuma gashi yanzu yana jin daɗin zama da ita da 'yan uwansa. Don haka ya ce, to babba da muni, duna ji kuma zan yi aiki da abin da kuka ce, amma babba yarinyar na kai ni bango sosai, wallahi darajar momi take ci, kai mata faɗa ta daina, kar na fusata, don ba za ta yi kyau ba, inda ta dadi zan bi, da tuni tana gadon asibiti. Babba ya ce, kar ka damu, duna san komai, kuma dai mata faɗa ba za ta kuma ba, har 'yan aiki dusani ya zuba muku, Allah ya muku albarka, tashi mu je, ni zan ma rakiya har gidanka, daga nan ni zan shige garinmu, inda na fi wayo, kaga kenan ni ne babban abokinka, na rako ka sabon gidanka. Dariya dukansu suka sa. Hajiya Fatima da Baffa sun ji daɗi sosai da Nabil bai yi musu gardama ba akan abin da suka faɗa masa. Ya ba su mamaki sosai, haka Baffa ya raka shi har gida, ya haɗa su yi musu nasiha, sannan ya shige mazagai. Minista bai san Nabil ya yarda da maganar tarewarsu ba, ya san Nabil ba zai yarda ba, murna ya ta yi, ya san in Nabil ya ƙi yarda, dole Baffa ya haƙura da maganar, don haka ko maganar bai wa Nabil ba, ya fi cewarsa wajen mitin. Sai bayan dawowarsa yake tambayar ina Nabil, Hajiya Fatima take gaya masa, ai Nabil ya tare a sabon gidan shi, babba ne ma ya raka shi wajen matarsa. Ran minista ya daɗa ɓaci, don ba haka ya so ba. Mamaki ya fara ya aka Nabil ya yarda, kuma ko kiransa bai yi ya gaya masa ba. Bayan tafiyar Baffa, kallon kallo suka tsaya yi wa juna, Shatuwa hararar shi ta yi ta murguɗa baki, shi abin ma dariya ya fara bashi. Kwafa ya ja mai ƙarfi sannan ya tashi ya shige ɗakin da yake a zaman nashi, ita ma ɗakin da aka nuna mata a zaman nata ta shige da ƙuduri kala-kala a ranta. Amina ta nemi malama mace mai koya wa Shatuwa karatu na boko da arabiya. Gidan Amina malamar take zuwa kullum, Amina take sa a kawo Shatuwa gidanta, ana koya mata karatu da abubuwa da dama na rayuwa. Amina ta yi mamakin ƙoƙarin Shatuwa na yanda ana koya mata abu take riƙewa. Bangaren girki ma babu laifi tana mai da kai wajen koya. Yanzu babu laifi ta rage tsokanar Nabil, ba kamar da ba, amma har yanzu in tana jin tsokana, tana tsokanar shi, sai dai shi yanzu yana yi ne kamar bai ganta ba. Rashin tsoro na Shatuwa, amma yanda yanzu Nabil yake haɗe mata fuska, babu alamun wasa ko fara'a a fuskar shi, don ƙarfin hali irin na Shatuwa, haka take tsokanar shi, shi kuma da ƙudurin da ya yanke a kanta na yin maganinta ko da sau ɗaya ne. Yau iya ce ta je har gida ta samu Baffa, ta tumbure masa akan sai ya kawo ta wajen Shatuwa, in ba haka ba ta kai shi ƙara wajen hukuma akan ya kai jikarta garin 'yan gayu, gidan Miss ya siyar da ita. Ta ce Usmanu
tunda jika ta tafi ba su taɓa kawo ta ganin gida ba, kuma na ba wa aminai na labarin kalar garin da ɗanka da jikanka ke zama da kalar gidan da suke ciki. Duk na ba su labari, shine suka faɗa min ɗanka na yankan kai, kuma na yarda da maganar su, don in ba haka ba ta ina zai tara wannan uban kuɗin. Sun tambaye ni aikin me yake a can, na gaya musu muƙamin kiran mage gwamnati ta bashi, ko a can ma garin Miss ake kiransa da shi, don haka yau wallahi ba zan yi haƙuri ba, sai mun je tare da kai. Na gano ta, a shirye na taho, kaga har da kayana na taho, don haka daga nan sai gidan Miss, don tunda na ji shiru, na san ɗan Daudu da Miss sun ƙarasa min ita. Ta ƙarasa maganar da kuka, shi babba dariya ma ta bashi ya ce, iya ikon Allah, sarƙa mai rikicin gangan, kakar Nabil da Shatuwa, sirka a wajen Alhaji Sani, mai muƙamin Miss, ni ma na ɗan taɓa, ya kuma sa dariya. To ki yi shiru ki daina kuka, bari na sa wani daga cikin jikokinmu ya kai mu a motarsa, amma aminan nan naki sun iya baki shawara mai kyau, ni dan Allah ki yi min shiru tunda mun fito waje, kar ki tara min jama'ar gari, ga motar nan shiga mu tafi. Sai da iya ta ga gaske wajen Shatuwa za a kai ta, sannan ta daina kuka da ruwan masifa. Daga baya ma bacci ne ya kwashe ta a motar, kafin su kai baccin ta sha har da munshari. Babba shi dai dariya yake taimata, sai da suka kai Abuja babba ya tashe ta, ya ce mun zo tashi mu shiga. Baki ta washe suka fito, suka shiga. Gidan minista babba ya sa aka fara kai su. Minista na zaune a harabar gidan yana shan iska. Babu zato babu tsammani ya ga babba da iya, ko kaɗan bai yi murna da zuwan iya ba. Rai ya haɗe, ya yi kamar bai ganta ba. Babba kaɗai ya gaisa, ai kuwa da wa Allah ya haɗa ta in ba shi ba, ta ce, ai dole ka ɗauke kai, ka yi kamar baka ganni ba, ka haɗe rai, tunda kun siyar min da jikata, kun ƙara akan kuɗin da kuke da shi. Ina ɗan ƙwal uban ɗan naka, mai zamamman wando, mai gashi kala biyu, mu je ku kai ni inda kuka sai da ita na karɓo jikata, in ba haka ba na tara muku mutane wallahi. Shi dai babba na gefe bai yi magana ba. Ana haka Hajiya Fatima ta shigo, saboda jin hayaniyar da ta ji. Ganin iya ce da minista, ta ce ashe dai kunne na bai jiyo min ƙarya ba, daman na ce iya ce. Da sauri ta ƙarasa wajen ta hau bawa iya haƙuri ta ce, ha ba iya, dan Allah ki yi haƙuri, bai kai haka ba. Yanzu dai Shatuwa kike son gani ko? Iya ta ce in dai suna da gaskiya a nuna min ita, dan na ji Usman na ce min wai Shatuwa ba ta gidan nan. Ni ko sauraron shi ma ban yi ba, dan na san me zai faɗa min, an sai da Shatuwa, don haka ni ko cikin gidanku ba zan shiga ba, sai an kai na karɓo jikata. In ya so shi Miss ɗin ya san yadda zai yi ya maida musu da kuɗinsu, tunda ba ni na ci ba. Hajiya Fatima ta ce, ikon Allah, yanzu dan Allah in ba rigima irin take ba iya, wai Shatuwa kike nufi Alhaji da Nabil sun sayar da ita, sai ka ce wata 'yar tsana? Kin ga mu je ga direba can, na sa ya kai ki gidan Shatuwa, ki ganta tana nan lafiya, ni zan shigar miki da kayan. Baffa ya ce, ni na shiga ciki Fatima sai kun shigo, in kin gama raba rigimar iya, ku shigo tare ta huta. Ai Baffa na tashi iya ta daɗa burkicewa, dole Hajiya Fatima ta sa direba ya kai ta gidan Shatuwa. Hajiya Fatima na shiga ciki bayan sun gaisa da Baffa, yake tambayar ta ina iya, ta ce ai ta iya da mu shigo tare, dole sai da na sa direba ya kai ta gidan Nabil ta ga Shatuwa. Baffa ya ce, Fatima kin yi ganganci, kin san fa halin iya, in Nabil na gida sai ta yi abin da dole sai ya kula ta, don ma an samu yanzu ya ɗan yi sanyi, dole yanzu mu bi bayan su, tunda ba mu san me zai faru ba. Hajiya Fatima hijabi ta ɗauko ta sa suka fito ita da Baffa zuwa gidan Nabil. Baffa kallon inda minista yake zaune ya yi, zai masa magana, sun tafi gidan Nabil, sai ya ga babu minista a wajen zamansa. Baffa ya ce to shi kuma Sani ina ya je? Fatima ko da ya shiga ciki ne? Hajiya Fatima ta ce a'a baya ciki, dan ban ga shigar shi ba. Hajiya Fatima direba ta kira take tambayar sa ko ya ga minista? Direban ya ce ai Hajiya na je yana cewa Musa direba ya kai shi gidan yallaɓai Nabil. Salati Hajiya Fatima ta fara yi ta ce shi kenan Baffa, za a kuma yaƙin Badar, Alhaji ya bi bayan iya kenan. Baffa ya ce daman abin da nake gudu kenan, mu yi maza mu ƙarasa kanta kwaɓe. Hajiya Fatima ta ce ai ni ma sai na kira Amina mun haɗu a can, don ita ce mai iyawa da Shatuwa yanzu. Kiran Amina Hajiya Fatima ta yi a waya ta ce mata su haɗu a gidan Nabil. Amina ta yi mamaki, tunani ta fara yi ko lafiya? Direda na kai iya gidan Nabil, tun daga kofar shiga falonsa ta fara jiyo muryar Shatuwa tana ihu da ƙara. Nabil ya murɗe mata kunne, tana ta ƙara don azaba. Yau ta kai shi bango, dole sai da ya kula ta. Miyar kuɓewa ta yi, ta zubo a kwano ta taho falo da ita.
Don tsokana Nabil na zaune kan kujera yana kallo. Ta je ta juya mai miyar a jiki. Shi kuma saboda ɓacin rai ya kwace kwanon ya yi cilli da sauran miyar da ta rage a kwanon. Ta zube a wajen ƙofar shigowa. Don ɓacin rai Nabil ya rasa wani hukunci da zai mata, yana riƙe da kunnenta ya ƙi saki. Ɗaya hannunsa ya sa ya ɗauke ta da mari har sau 3. Zafin marin ya daɗa gigita Shatuwa. Ta kurfa wani mahaukacin ihu. Ta ce, wayyo iya zai kashe ni, ki zo ki taimake ni. Habawa, iya na jin haka ta ce, ashe ƙara da na zo da wuri, da ban zo ba da an kashe min ki. Dube-dube ta fara yi a harabar gidan, wata doguwar sanda ta gani ta ɗauko, ta shiga gidan da ita. Allah ya sa ta kula da miyar da ke zube a ƙofar falon, amma bata kula da sauran da ya ballatsa a cikin falon. Duk ya ɓata waje da dama. Lokacin da ta shigo, lokacin Shatuwa ta samu ta ƙwaci kanta daga wajen Nabil. Ta zuba da gudu, shi kuma Nabil wayar TV ya cira haifita da ita, zai zane ta. Zagaya falon suka hauyi da gudu, ga Shatuwa da shegen gudun tsiya, kamar ta ci kafar kare. Ai iya ita ma babu ɓata lokaci, ta shigar wa Shatuwa, ta bi bayan Nabil da gudu, abin dariya, gudun nata saboda tsufa, da ƙyar take gudu tana bin bayan Nabil, da sanda za ta kwala masa shi kuma Nabil bai ma san iya na bin shi ba, don bai kula da ita ba. Daga shi har Shatuwa babu wanda ya kula da shigowar iya. Daidai nan motar minista ta shigo gidan Nabil. Ihun Shatuwa da iya ya jiyo, aiko motar bai bari ta tsaya ba, ya fito ya shiga cikin falon. Cikin zafin nama yana masifa. Shikenan, sun haɗu za su kashe min ɗana ƙwaya ɗaya da nake ji da shi namiji. Ai ko ƙarasa sauran maganar da ke bakin shi bai yi ba, ya sa ƙafarsa a cikin falon. Kan miyar kuɓewar da su Nabil suka zubar. Minista, babu zato babu tsammani ya ji an yi sama da shi an dawo da shi ƙasa dam. Don azaba minista ƙara ya saki, ya tashi tsaye, ya je ya taimaki Nabil, amma ya kasa, ashe ya samu gocewar ƙashin hannun shi na hagu, ga kuma yatsun ƙafar shi guda biyu da suka ji targaɗe. Su Nabil gudu suke suna ta zagaye falon, iya na ta bin su a baya. Ta ga minista a zaune, ai ba shiri ta yi kansa ta ce, au ashe kana gidan kana gani, me zamaman wando zai kashe min jika, baka yi magana ba. Kai wa ɗanka magana ya bar min jikata, kar ya kuma sa ta kuka. Au ba za ka yi magana ba, ko? To bari ta fara kwaɗa maka, in ka ji zafi ka yi magana. Ta gargarewa ta yi ta ɗaga sandar sama, ta sakar wa minista ita a baya. Ƙara mai ƙarfi minista ya saki don zafi. Ta ce, kai mai magana ya bar ta ko na ƙara man. Minista maganar ma ya kasa. Daɗa ɗaga sandar ta yi, ta kuma sakar masa a baya. Ai bai san sanda ya ce Nabil ka bar mata jikarta don Allah ka yi haƙuri. Za ka karya min baya matar nan. Shegen ƙarfin tsiya ne da ita. Ƙarar Shatuwa ta cika falon. Shi Nabil ma bai ji ba, bai kula da minista ba. Har yanzu, bare iya. Da gudu suka yi wajen su iya a lokacin Nabil ya samu ya fara zuba wa Shatuwa bulalar a jiki. Sauran kaɗan a yi tafiyar ruwa da iya. Nabil ido ya rufe, ya zuba wa iya wannan wayar TV, ita ma a jiki. Lokaci guda iya ta cika wajen da ƙara, don tsabar ruɗewa. Rasa inda za ta shiga ta yi, kai kanta wajen su ta kuma yi, wajen guduwa, ya kuma ɗagawa ya zuba wa iya a jiki. Shi duk ya ɗauka Shatuwa yake zanewa, saboda idon shi ya rufe da zafi, ya kuma ruɗe. Iya ta yi hanyar waje, da gudu tsautsayi ta yi kan miyar kuɓewar nan. Sai dai ta yi an yi sama da ita ta dawo ƙasa rim, wani marayin ihu ta saki, ko motsin kirki ta kasa yi, tana kwance male-male cikin miyar kuɓewa. Garma minista shi ya yi ƙarfin hali a zaune yake, yana jinyar kanshi. Ana haka motar su Baffa da Amina ta shigo gidan, ihun da suka ji na fitowa daga cikin gidan. Ga masu aiki duk a waje sun yi jigum-jigum suna jin abin da ke faruwa. Amina ce ta yi saurin shiga ciki, ta ci karo da iya da minista a hanya. Ihu ta saki ta ce su momi ku zo ku ga ikon Allah, yau abin na yi ne, ga su iya da dadi an sheme su, ku shigo a hankali, yau abin ya yi zafi, miyar ɗanyen kuɓewa ce a zube duka a falon. Cikin dabara suka samu suka shigo wajen, da gar suka raba su. Hajiya Fatima ta rike hannun Nabil, ta ƙi sakin shi. Amina ita kuma ta rike Shatuwa. Jinsu suka yi suka zaunar da su akan kujera, su ma suka zauna. To masu sauraro, duka abin da ya sauka kenan a cikin shirin namu yau. Mai suna rayuwarmu a yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.